Car da sallama ga labaran daga jihar Bauchi. Gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad ya yi wa kakakin majalisar wakilan jihar Retired Honorable Abubakar Y. Suleiman maraba da dawowa jam'iyyar PDP mai mulkin jihar. Gwamna Bala Muhammad ya yi wa kakakin majalisar maraba da dawowar a yayin da ya karbi bakuncin masu ruwa da tsaki da jam'iyyar PDP daga kananan hukumomin Ningi, Toro, Warji da Das, wani taron shan ruwan azumi a ɗakin taro na Old Banquet Hall da ke gidan gwamnatin jihar. Gwamnan ya jinjina wa kakakin majalisar wanda ya bayyana a matsayin matashin ɗan siyasa mai azama a harkokin siyasa dangane da samun ƙwarin gwiwar canza shekara zuwa jam'iyyar ta PDP. Haka zalika, gwamnan ya ce kofar jam'iyyar PDP a buɗe take ga dukkanin waɗanda suka dawo cikinta wajen tafiya da su a dukkan al'amuranta domin ci gabanta da na jihar baki ɗaya. Gwamnan ya kuma jinjina wa 'yan majalisar dokokin jihar a ƙarƙashin jagorancin Retired Honorable Abubakar Y. Suleiman bisa kyakkyawar alakar aiki da suke da ita da gwamnatinsa, alakar da ya bayyana a matsayin irinta ta farko a jihar. Gwamna Bala Muhammad ya bayyana wa masu ruwa da tsakin irin nasarar da gwamnatinsa ta samu a ɓangarorin lafiya, ilimi, samar da hanyoyi da dai sauransu, inda ya ƙara da cewa zai ci gaba da mayar da himma wajen ganin ya cika alƙawuran da ya yi wa al'umma a lokacin yaƙin neman zaɓe domin ci gaban jihar. Gwamnan ya kuma bayyana kokarin gwamnatinsa na yin hoɓɓasa wajen samar da kwalejin ilimi a karamar hukumar Das domin bunƙasa ci gaban ilimi a yankin. A yayin nasa jawabin dangane da dawowarsa jam'iyyar ta PDP, kakakin majalisar jihar Retired Honorable Abubakar Y. Suleiman ya jinjina wa gwamna Bala Muhammad akan kokarinsa na tabbatar da ci gaban jihar. Kakakin majalisar ya bayyana cewa ya canza shekar zuwa jam'iyyar ta PDP mai mulkin jihar saboda kokarin gwamnan na tabbatar da kyakkyawan sauyi a jihar tare da irin girmamawar da yake yi wa majalisar dokoki da jihar baki daya. Shugaban jam'iyyar ta PDP Madugu wanda biya Komandan yaki Alhaji Hamza Koshi Abuya. Mai girma gwamna da yi wani magana ya ce sabon ango a PDP. Wannan magana ba ƙarya ce. Na san an yi ta zai maganganu, a'a ya koma PDP ne, a'a bai koma PDP ba, a'a ya koma PDP ne. To a yau a wannan guri ina mai matuƙar farin cikin sanar muku da cewa ni ɗan PDP ne. Wasu daga cikin masu ruwa da tsakin sun bayyana godiyarsu ga gwamna Bala Muhammad sakamakon cika alƙawuran yakin neman zaben da yi wa al'umma a jihar, inda suka yi alƙawarin ci gaba da bayar da goyon baya da haɗin kansu ga gwamnatinsa domin ganin cewa ta samu nasara a dukkan al'amuranta. Ƙarshen labarin kenan. Hakika Hausawa kan ce ice da mai kama ake yin kota, ido mudu ne ko bai ci ba ya san kima, kuma shaidin duniya su ne na kiyama. Gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi ya kasance ɗaya tamkar da goma cikin 'yan siyasar ƙasar nan, wanda yayi an gani an shaida irin jajircewa da ƙoƙarinsa na gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa, tun daga ayyuka daban-daban da ya gudanar a cikin ƙasa zuwa ɗan majalisar dattawa, ministan raya birnin tarayya Abuja da mukamin gwamna a jihar Bauchi. Sanata Bala Muhammad gogaggen ɗan siyasa kuma shugaba mai ilimi da basira da sanin makamar aiki, goga ne ka san hanya ta fuskar gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa da rikon madafun iko a ko'ina a faɗin ƙasa. Don haka 'yan uwa 'ya'yan jam'iyyar PDP da ɗaukacin al'ummar ƙasa mu bayar da goyon baya ga Sanata Bala Muhammad Kaura Jayaki akan aniyarsa ta zamantowa shugaban ƙasar mu a ƙarƙashin jam'iyyar PDP mai alamar lema, domin tabbatar da ci gaban ƙasa da na dukkanin al'umma, inganta harkokin tsaro, bunƙasa tattalin arziki, tafiya da dukkanin al'ummar ƙasa ba tare da nuna wani bambanci ba, haka zalika inganta makomar ƙasa da farfado da darajarta a idan duniya da sauran ingantattun ayyukan ci gaba iri-iri. Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, ido mudu ne ko bai ci ba ya san kima, wuyar aiki ba a fara ba.